A cikin labaran za ku ji cewa hukumar EFCC ta kori jami'anta 27 bisa laifin zamba da rashin ɗa'a. Gwamnan Kano ya rantsar da sabbin kwamishinoni guda 7. Kotu ta bayar da belin matar da ta yi barazanar kashe ɗan shugaban ƙasa Tinubu da shugaban 'yan sanda. Rundunar 'yan sandan jihar Kano sun sami nasarar kama wanda ake zargi da satar mota a Kano. Daga Ketare kuma an samu ɓullar sabuwar cuta mai makamanciyar COVID-19 a asibitocin ƙasar China. Mai sauraro Assalamu alaikum, yau muna 6 ga watan Janairun shekarar 2025. Wanda ya daidai ga 6 ga watan Rajab na shekarar 1446 hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina. Kanin labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkunsu tare da ni Fatima Mukhtar na Danbatta. Hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta hannati EFCC ta kori jami'anta 27 daga aiki bisa wasu laifuffuka da suka shafi zamba da kuma rashin ɗa'a. Hukumar EFCC ta sanar da hakan ne a cikin wata sanarwa da mai ɗauke da sa hannun shugaban yaɗa labarai da Dele Oyewale a yau Litinin. Hukumar ta jaddada manufofinta na rashin haƙuri da cin hanci da rashawa a cikin ma'aikatanta, tare da jaddada cewa za a yi bincike sosai kan duk wani zargi da aka yi wa ma'aikatan. A nan kuma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya jagoranci rantsar da sabbin kwamishinoni guda 7 da ya naɗa a watan Disamba shekarar 2024 da ya gabata. Kwamishinan Shari'a na Kano kuma babban lauyan jihar Barista Haruna Isa Daidai shi ne ya rantsar da sabbin kwamishinonin 7 tare da sauran masu baiwa gwamna shawara. Bugu da ƙari, gwamnan ya jagoranci rantsar da sabbin manyan sakatarorin gwamnati guda 6 da aka daga likafarsu zuwa mataki na gaba a aikin gwamnati. Haka kuma gwamna Yusuf ya jagoranci rantsar da masu ba shawara guda 13 daga cikin guda 15 da aka naɗa. Rahotanni na nuni da cewa tuni gwamna Yusuf ya tura sabbin kwamishinoni zuwa ma'aikatan da aka tanadar musu. A wani jawabin kuma gwamnan jihar Kano ya amince da naɗin ne a fadar gwamnatin jihar Kano a yau Litinin 6 ga watan Janairun shekarar 2025. Sabbin kwamishinonin da gwamna Yusuf ya jagorantar rantsarwa kuma ya amince da basu ma'aikatan da za su jagoranta sun haɗa da Alhaji Shehu Wada Sagagi da zai kula da ma'aikatar kasuwanci da zuba jari ta Kano, da kuma Kwamarat Ibrahim Abdullahi Waya wanda zai kula da ma'aikatar kula da yada labarai ta Kano, da kuma Dr. Dair Muhammad Hashim wanda aka tura ma'aikatar kula da muhalli ta Kano, da kuma Abdulkadir Abdulsalam wanda zai kula da ma'aikatar raya karkara ta Kano, da kuma Dr. Ismail Aliyu Dan Maraya wanda zai kula da ma'aikatar kula da kuɗi a Kano, da kuma Dr. Gaddafi Sani Yakubu wanda zai kula da ma'aikatar kula da makamashi Kano, da kuma Dr. Nura Iro Ma'aji wanda zai kula da ma'aikatar kula da bada kwangiloli da bibiyar ayyukan gwamnati. Gwamnan ya ƙara da cewa ya ɗauki matakin samar da sabbin kwamishinonin ne domin inganta ayyukan gwamnati da kuma kawo ci gaba a jihar ta Kano. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da belin na naira miliyan 10 ga Olamide Thomas, wata 'yar gwagwarmaya da ake zargi da yin kalaman ƙazafi kan ɗan gidan shugaban ƙasa sai Tinubu a kafar sada zumunta. An kuma buƙaci Thomas da gabatar da mai tsaya bayan yin nazarin shaidun rantsuwa daga ɓangaren wanda ake tuhuma, da kuma mai ƙara. Alƙali ya kuma buƙaci mai tsaya mata ya gabatar da takardun bayanan kadarorinsa tare da gabatar da takardun shaidun biyan haraji na tsawon shekara 3. Ya kuma bayyana cewa dole ne mai tsaya mata ya zama mazauni ne a cikin yankin da kotun ke da hurumi, kamar yadda jaridar Daily Nigeria ta rawaito. A nan kuma wata mummunar fashewar bam ta faru a wata makaranta da ke wata unguwa a Abuja, inda ya kashe ɗalibi guda kuma da jikkata wasu 4. Kamar yadda waɗanda suka gani da abin da ya faru sun bayyana, wani jami'in tsaro ya ce lamarin ya faru ne da misalin karfe 12 na rana a yau Litinin a wata makarantar Islamiyya da ke unguwar Kuci biyu a yankin karamar hukumar Wari, kimanin kilomita 42 daga tsakiyar birnin Abuja. Wata majiya ta ce tawagar gaggawa da jami'an tsaro ciki har da tawagar ƙwararrun jami'ai masu cire bam da 'yan sanda
sun isa wurin fashewar yayin da ake garzaya da waɗanda suka ji rauni zuwa asibiti. A wani labarin kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wanda ake zargi barawon mota ne tare da kwato wata mota da ya sace. A cikin wata sanarwa da kakakin rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar a ranar Litinin ta bayyana cewa an kama Sani ne a ranar 4 ga watan Janairun 2025 a Kwado Kwatas da ke jihar Katsina, wanda ake zargin ya amsa laifin satar motar a garin Zaria da ke jihar Kaduna. Wanda ake zargin ya kuma amince da cewa ya tuka motar zuwa Kano da nufin siyar da ita, amma ya bar ta a kwanar Ungwaggo bayan ya ga jami'an 'yan sanda. Yawo ya kara da cewa motar a halin yanzu tana hannun hukumar 'yan sandan jihar Kano, yayin da ya ce za a gurfanar da wanda ake zargi a gaban kotu idan an samu kammala bincike. Daga Ketare kuma rahotanni sun bayyana cewa an samu ɓullar sabuwar yanayin kama da COVID-19 a asibitocin ƙasar China. A hotunan da suka bayyana a kafafen sada zumunta, an ga majinyatan sanye da abin rufe fuska a asibitoci daban-daban. Duk da dai har yanzu babu wata sanarwa da ta fito a hukumance game da cutar, amma dai ana ganin kamanceceniya da ta cutar coronavirus da ta bulla a shekarun baya. Barkewar cutar ta biyo bayan gargaɗin da cibiyar yaƙi da cututtuka ta ƙasar China ta bayar, wadda a baya-bayan nan ta yi gargaɗi game da ƙaruwar cututtuka masu kama da mura. Sai dai wani rahoto da aka fita a ƙarshen watan Disamba ya nuna cewa kashi 7.2 cikin 100 na ziyarar marasa lafiya a asibitocin yankunan a arewacin ƙasar na da nasaba da irin wannan yanayi. Haka zalika ƙasar Birtaniya ita ma ta fuskanci fama da ɓarkewar cutar mura, wadda aka samu marasa lafiya sama da 5,000 a asibiti a ƙarshen watan Disamba. Ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin mu sallama ga wasu daga cikin muhimman kanunsu. Tun da fara an ji cewa gwamnan Kano ya rantsar da sabbin kwamishinoni guda. Kotu ta bayar da belin matar da ta yi barazanar kashe ɗan shugaban ƙasa Tinubu da shugaban 'yan sanda. Rundunar 'yan sandan jihar Kano sun sami nasarar kama wanda ake zargi da satar mota a Kano. Ketare kuma an samu ɓillar sabuwar cuta mai makamanciyar COVID-19 a asibitocin ƙasar China. Yanzu sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Global Hausa, Fatima Mukhtar na Danbatta da na karanta labaran nake cewa mu huta lafiya.